ni fa irin san da nake miki babu wanda zai iya taba ki in dai ina raye. Baby bari in gaya miki, ni fa akan ki zan iya kashe kaina. Baby akan ki zan iya shiga cikin transformer in yi lip abuna baby. Shi yasa nake son ka baby. Allah baby. Baby. Ke ba muka san mu. Baby. Ba ki bayar bane anan za ki kira mana baby. Ke? Na miki dalma ke na fata ki da dalman nan za ki ba mu ne. Ware. Suna ina je kwato miki wayar. Suna ina. Neman su nake yi. Suna ina baby. Suna ina. Baby da su kai. Ka je ka karbo min kawai. Baby ki baro Allah baby.